A wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku dalilai guda biyu waɗanda suke sawa ko kuma suke zama silar da yake sa views yake raguwa a channel ɗinku. Ma'ana haka kawai ba gaira ba dalili sai kaga views yana raguwa a channel ɗinka wanda kai baka san dalili ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku dalilin da yake sa views yake raguwa a channel ɗinka ko kuma a bidiyon ka. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka mai suna kasuwar YouTube, to ka danna mana alamar like domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika ka danna mana alamar subscribe sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba mu je mu fara bidiyon. To dalili ko kuma ce dalilai da ke haddasa raguwar views ko kuma saukar views a channel ɗinka ko kuma a bidiyon ka su ne kamar haka. Dalili na farko, idan ya kasance views din yana sauka ne daga video, to dalili ɗaya ne yake sawa. Dalilin kuwa shine yayin da ya zama cewa ko kuma ce dalilin shine budewar channel, ma'ana budewar channel da hauhawar views da kuma samun subscribe da dai sauransu. Ma'ana yayin da ya zama cewa channel ɗinka ba ta samun subscribe, ba ta samun views, sai zama cewa ka fara aiki sosai wanda salar haka ya zama cewa bidiyoyinka suna shiga ko ina a cikin YouTube, wanda salar haka bidiyon ka ya fara samun views daga mutane, ma'ana mutane suke samun bidiyon ka akai ko kuma suke yawan sacin akan bidiyon ka, har ya zama cewa sun fara gano cewa bidiyoyin ka suna da kyau, suna da ma'ana akwai bidiyoyi da yawa ko kuma ce akwai mutane da yawa zaka ga suna sacin na neman wani abu, amma ba za a kai su channel din da ta dace ba, kasancewar ita wannan channel din bata girma ba ko kuma bata kai wani mataki ba. Amma yayin da ya zama cewa channel ɗinka ka zo ka bude wuta da aiki, mutane suka fara sacin har suka gano channel ɗinka, suka zo suka yi ta kallon bidiyon ka, to lokacin da kamfanin YouTube suka ga ana ta kallon bidiyon ka, ma'ana bidiyoyin ka suna samun views sosai fiye da na da, to kawai sukan ware wani views ko kuma ce wani adadi na views ɗinka sai su cire daga kan bidiyon, saboda su a tunanin su yayin da suka ga an bude wannan bidiyo da kallo, an bude wannan bidiyo wuta da kallo, to zai zama cewa kawai suna tunanin ko ka fara cheat ne ko kuma kana cheat ne wajen samun wannan views din. Saboda haka domin su jarraba ka sai su zabtare wani views, kuma za su dauka so mai yawa su zabtare, ma'ana su cire wannan views din saboda su jarraba ka su ga cewa shin cheat ne kake yi. Kaga idan cheat kake, kasancewar kaga an cire wannan views din da yawa zaka iya karaya ka daina. Idan suka ga ka daina, to sun san cewa wannan views din na cheat ne. Idan kuma suka ga wannan views din ba na cheat bane, ma'ana suka ga baka daina ba, an ci gaba da samun wannan views din, to finally za su dawo daga wancan views din ma da suka cire, saboda sun san cewa wannan views din yana samuwa ne daga mutane daban-daban, daga gurare daban-daban. To wannan shine dalili na farko da yake sa kamfanin YouTube suke cire views daga video. Saboda haka koda kaga irin wannan matsala a channel ɗinka, to kada ka damu kanka, kamfanin YouTube za su dawo maka da views ɗinka in dai ka san views ɗinka na gaske ne, mai nagarta ne, kuma ka san cewa ba za a daina wannan views din ba muddin ba daina aiki kai ba. To finally kamfanin YouTube za su dawo maka da views ɗinka. Sai dalili na biyu shine rage views ko kuma in ce saukar views daga kan channel kanta. Ma'ana ya zama cewa haka kawai ba gaira ba dalili sai kaga views ɗinka da kake zuwa ka duba na can cikin about ɗinka ko kuma cikin YouTube studio ɗinka, haka kawai kaga yana raguwa. Shi dai ba views ɗin aka daina yi ba, ma'ana kana samun views ɗin sosai amma kuma lokaci guda sai kaga ya ragu. To in dai kaga irin wannan ta faru da channel ɗinka, haka kawai ba gaira ba dalili views ɗinka ya sauka, ma'ana ko kuma in ce views ɗinka kaga yana raguwa, to ba komai ne yake sa hakan ba face dadewa da kai baka dora aiki a channel ɗinka. Ma'ana ka dauki tsawon lokaci, tayo ka dauki tsawon lokaci irin wata 2, wata 3, wani ma wata 6 baka dora komai a channel ɗinka. Saboda haka kamfanin YouTube za su dan rage wani bangare na views ɗinka, saboda sanin kanku ne cewa duk bayan shekara kamfanin YouTube suna sabunta views na channel, ma'ana suna sabunta watch hours na channel, ma'ana watch hours din da ka samu a cikin waccan shekarar, ma'ana watanni 6 da suka wuce, to zai zama cewa sun cire shi sun dawo da kai baya, ta yadda sai dai ka sake neman irin waɗannan watch hours din. Ma'ana dai watch hours din da ka samu a cikin waccan shekarar za su rage wani kaso na ciki, sannan kuma za su bar maka na cikin wannan sabuwar shekarar, wanda dai abin da suke bukata shine suna so ka hada watch hours 1000 da kuma subscribe 1000 a cikin shekara guda, ma'ana a cikin wata 12. Saboda haka duk subscribe din da ya haure wannan watan ko kuma in ce duk watch hours din da ya haure wannan wata 12, to zai zama cewa sun cire wani kaso daga cikin sa. Saboda haka kaga waɗannan su ne dalilai guda biyu da suke sa kamfanin YouTube suke rage views din mutum ko kuma in ce suke sauke views din mutum da ya samu a channel ɗinsa ko kuma a bidiyon sa. Kaga na farko ba a magance shi kasancewar abu ne wanda yake faruwa ta silar bincike da suke yi ko kuma in ce ta silar gwada ka da suke so su yi, su tabbatar da cewa wannan views din naka da kake samu na gaske ne. Saboda haka shi ba a magance shi, su suke magance kayan su da kansu. Abu na biyu kuma ko kuma in ce hanya ta biyu, ita kuma ana magance ta, wanda maganin ta shine kawai ko da yaushe ka kasance kana dora aiki a channel ɗinka, ko da a ce baka dora kullun ya zamana cewa dai duk bayan kwana 2 ko kwana 3 ko kuma duk sati ya zamana cewa kana dora ayyuka a channel ɗinka, wanda hakan zai sa views ɗinka ba zai ke raguwa ba, watch hours ɗinka ba zai ke raguwa ba, haka zalika subscribers ɗinka ba zai ke raguwa ba. Saboda haka idan ka ji dadin wannan bidiyo ka danna mana alamar like domin haka yana taimakawa wajen yada bidiyon mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.